bar kuka, na rasa maganin da zai sama miki sauki. Na san kin gajiya, na san kina biɗar hutu, ba ni da iko ne da za na ɗauki mataki. Kisan lamarin so ciwo na saba shi da sauki, warkewarsa sai idan ya samu masauki. Amma zan dangana ga Allah ya yi mini magani, gobara daga teku magani na ta sai shi. Na fara sanki ne kamar ma a gaiba ne, to amma so zahiri ne dan komai sai ya bayyane. Har riga na mace ake bani da aiki ban da ke, ta kai duk inda za a ganni sai an tuna da ke. Ji ba na gani ne, ido na duk kin so ne, abin da ke faranta raina na ganki ne an gama da ni. Zuciya na kuna ki tausaya a raina, a duniya wanda za a yi miki san hauka an kare da gani. Wannan ba wai zuciya ta zaɓi sai ta tsaya ake, kin zan malamata na tsawon shekaru 100, daga nan har ƙarni 100 ke dai zan yi fata. Masu ganin na zurfafa Allah ku yi haƙuri da ni ta na baiwa rayuwata. Wanda bai san so ba shine ke ganin laifi ciki, wanda bai ɗana ba ya za a iya sanye ne ciki, wanda ko ya san shi ya san irin abin da yake ciki. A duniyar so ba abin da ba za ya yi ba a ciki. Na daina zargin kaina kan halin da nake ciki, tunda na gane ban da ikon da zan cire kaina ciki. B Sharif Production.